lokaci ne a bar ku lokaci ne kun yi aure. Mana yar amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura kun yi aure. Yar amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura kun yi aure. Fari Allah gwani na zansa a farko shi ya bani baiwa na tsara baiti na ɗaukare ni shari mahassada da sun ganni su duko yan adawa ko ba ku so na kun ganna farko zamani ne ku bar ni lokaci ne ya ɗau Allah ya so ni ko za ku yi ne ba matsala guna. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Salamu alaikum gare ka za na fara lokaci ne auren ka za a ɗaura Yahaya ango na mu kai da Sara sai ku jure ku yo zaman amana rabo da Allah ya baka yar amana wani rabo ne ya hayya shi da Sara a yi aure. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Yahaya ango ɗan gidan amana Saratu taka na santa na yabanka sai ka gane Allahu ne ya baka ci da shanta sutura ka ɗauka kula da Sara hakinta na wuyanka kar ta kuka don Allah kar ta kuka na wazina. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Ana yabonka domin kana da kirki kana da da'a sannan baka raki ne maka barka ka cirar da aiki ka sha gaban su kai zan kira da zaki akan ta Sara nawa baya raki kai da Sara zaman ku babu burki ku yi aure. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Na zo gare ki Sara mai mutunci sila yabanki domin kina da kirki ku da ƙari na san kin iya girki ku kai ta ɗaki ya biya sadaki kula da ango kauna da soke bashi ki sashi shauki da ke da shi ku jo ne a yi aure. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Yar amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Kaso a soka aure yana da riba ya da ciwo don Allah kar ku saba dan haƙuri ne za ku samu riba. Saratu Nuhu yar gidan mutunci Yahaya ango na san ka iya tuki Allah ya baku rabon da za ya samu shigo suna. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Yan amana ango sai na ta murna yayan ango mamman Sadiq da murna kanwar ango Shamsi yana ta murna ranar nishadi Hannatu na ta murna yayan amarya Abdulhamid da murna jigo kake Nasir kayi murna an yi aure. Amana amarya yar amana kin ji daɗi lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Aboka ango Yakub da Imirana Rabe kake Rabi'u na ta murna dan amana Salisu S fasaha jigo kake wallahi kai gwani ne dan
uwa ne abun ango ko gane, lokaci ne matar da za ka samu kai aure. Amana, amarya yar amana kin ji daɗi, lokaci ne auren ku za a ɗaura ku yi aure. Dan amana Salisu na ya baka, kai ka bani waƙar aure na duka. Idan daren mu za mu je bikinka, kai dai ka jure rabanka zai iso ka. Fasaha Salisu dan amana, na ku Auwal ko ku ce Anfara na Maradi. Amana, amarya yar